Nabiyul Karim, mai girma CMD kuma CEO mamallakin wannan asibiti Dr. Hauwa, sauran ma'aikata masu albarka na wannan asibiti first class, abokan aikina 'yan jaridu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Babu shakka a wannan rana kamar yadda ita Waraka TV aka ce waraka al'umma, duk abin da ya zama waraka ga al'umma a kansa take fafutuka ta ga cewa an samar musu. Babu shakka mun yi nazari akan wannan asibiti na first class da yake Ɗorayi, ƙaramar hukumar Gwale, tsawon kusan wata 2 muna nazari a kansa, da irin gudunmawa da yake ba wa wannan al'umma. Daman taken program ɗin shi ne tsakanin al'umma da asibitin, shin al'umma ta gamsu da wannan asibitin? Sunana Hajiya Hauwa Muhammad Zakari. Ni ce CEO na asibiti mai albarka First Class Clinical Maternity Ɗorayi. Ga shi a wannan rana hukumar gidan talabijin ta Waraka TV bisa irin ƙoƙarin da kuke wajen gudanar da aikace-aikace a ɓangaren lafiya bisa bincike da ta gudanar na tsawon watanni tana yi akan wannan asibiti, kuma ga shi a wannan rana ta gama. Wane irin farin ciki za ku nuna? Alhamdulillah, na yi farin ciki sosai kuma na gode wa Allah kuma na gode muku. Ina farin ciki cewa to kana aikata alheri kuma ya kai ga mutane sun sani. Alhamdulillah, na gode wa Allah kuma na gode muku. Da akwai wani ƙalubale da wannan asibiti ya taɓa fuskanta tun daga farkon buɗe shi har kawo wannan lokaci? Alhamdulillahi babu, da taimakon Allah ba wani abun da muka taɓa ganin da ba daidai ba. Ko marasa lafiya aka kawo alhamdulillah Allah yana taimaka mana akan aikinmu muna samun nasara. Ko aikin operation ne ko any surgery muna samun nasara akan abun. Ya kika ji da wannan karramawa da aka yi ma wannan asibiti a wannan rana? To gaskiya mun ji daɗi sosai da sosai kuma muna godiya sosai da sosai, wanda ba komai ya jawo wannan karramawar ba face jajircewa gurin aiki da abubuwa. Mun ji daɗi sosai da sosai kuma muna godiya. Wannan karramawa da wannan gidan talabijin ya zo ya yi mana, muna matuƙar godiya bisa abin da ya zo ya yi mana. Allah ya ƙara ɗaukaka su ya kuma haskaka su a duniya kowa ya san su. Menene fatanki ga sauran asibitoci masu zaman kansu domin su koyi da shi wannan asibiti? To fatana ga asibitoci masu zaman kansu irin namu waɗanda muke fata a gare su sune su ma su yi koyi da abubuwan da na gaba da su ko na ƙasa da su suke yi game da mu'amala tsakaninsu da jama'a. Hakan shi yake kawo ci gaba a rayuwar al'umma. Yaya alaƙar ku take da maƙotanku? Muna insha Allahu tsakaninmu da maƙotanmu wanda muke tare da su muna da kyakkyawan alaƙa da su. Mutum ko da Allah ya kawo shi cewan ba shi da yacce zai yi mukan taimaka masa domin mu taimaki lafiyarsa, mu taimaki rayuwarsa. Duba da yanayi